Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon su, babi na 8. Zara, kar ki saka damuwa a ranki. Ciwo ba mutuwa bane, kuma bai zama lallai dan kana ciwo zaka mutu ba. Ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru da yardar Allah. Na daga mata kai ina kokarin danne kukan da ke kokarin fito min. A ina za mu fara neman kuɗin maganin? Shi ne abin da ya faɗo min a rai. Miliyan 7 fa, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Me muke da shi? Me muka ajiye? Shikenan mama, rasa mijina zan yi? Miliyan 7 wa zai bamu su a duniyan nan? Na faɗa ina fashewa da kuka domin zuciyata ta karaya matuƙa. Sai mama ta kwantar da ni jikinta. Insha Allah babu abin da zai faru. Ki karfafa mijinki gwiwa. Kar ki saka shi ma ya fara jin wani iri. Tana rufe baki din na buɗe kofar ya fito. Yanayin idonsa da fuskarsa kaɗai sun isa su karantar da ni irin tashin hankali da damuwar da ke cikin zuciyar mijina. Bai ya faru? Ya tambaya kamar bai san damuwata ba. Sai nayi saurin ɗagawa daga jikin mama da share hawayena. Ba komai. Na furta ina kallon sa, hawayen da ke sako min sun ki su tsaya. Ciki da ƙarfin hali irin na namiji mai ƙarfin zuciya ya saka min murmushi. Mu tafi. Ba mu so na fara takawa. Mama na riƙe da hannuna, shi kuma yana tsaye gefe na. Ina ta kallon yadda yake ɗauke kowace ƙafa yana taka ɗayar har muka isa inda ababen hawa suke. Sai da muka fara saka mama da hajiya a wata nafef daban da zama ya fara sauke mama kasancewar ita ce kusa sannan ya wuce da hajiya. Mu kuma muka shiga wata nafef din. Kwancewa na yi cikinsa sai na ji kamar ban taba jin kwanciya a jikinsa ba irin yau. Haka nan kawai nake jin kewarsa. Sannan sai saka ya kama hannuna ya rike yana kallon titi. Ni kuwa hawaye suna ta yi min zuriya tsakanin idanuwana da kuma tuna. Kamar mai isa gida na jiga hijab ɗina har gefen rigar ya samu. Da na san haka zaki ta kuka da ban bari an shiga da ke ba. Wannan halin da ke ciki shi zai karasar da ni Zara. Wataƙila da kina cikin farin ciki ni ma zan iya saka ran samun farin ciki. Amma damuwarki ita ce matsalata a yanzu. Yadda kika jiga hijabinki idan ki har ya kumbura. Ya fada yana kallon fuskata. Mai nafif din ma kallo na yi sai dai bai ce komai ba har na ciro kuɗin sa ya bashi. Sannan ya riga hannuna muka tafi gida. Duk yadda na so dakatar da kuka wallahi to wai wace macen ce za a faɗa mata kusancin mijinta da mutuwa da bata yi kuka ba. Haka muka ratsa mutanen da ke zaman kashe wando a unguwarmu muka buɗe gida. Muna shiga cikin gidan ya mai da numfashi can kuma na miƙa hannu ina taɓa fuskarsa sai na jawaye na sauko masa. Saurin ɗagowa na yi na kalle shi. Za mu samu kuɗin insha Allah. Miliyan 7 Zara ina? Allah zai mana hanya kuma za mu samu. Mutuwa yanzu ba na samun kuɗin bane na halin da zaki shiga ne. Bai zama lallai idan an samu kuɗin an yi maganin na warke ba, kuma bai zama lallai idan ba a samu maganin na mutu ba. Amma ki yanzu na san kin riga da kin yi wa damuwa muhalli a zuciyarki. Damuwarki ita ce damuwa ta a yanzu. Idan na mutu a wani hali zan bar ki, idan kuma na rayu a wani hali zaki rayu. Kina kallo na da wannan ciwon kullum. Zara, bana son na rasa farin ciki da murmushin da na saba gani a fuskarki. Ina son ki Zara. Soyayya irin wanda ba ta da magani, so mai rufe ido ya saka mutum aikata komai. Ta yaya ni zan samu ƙwarin gwiwa idan kina a cikin damuwa? Kamar an yi ruwa an ɗauke, haka na jawayen idona sun tsaya cak. Me nake nema a yanzu da ya fi farin cikin mijina? Din zo mu zauna. Na faɗar kamar ba ni ba, ina kama hannunsa. Muka nufi kofar falon sai ya saka makullin hannunsa ya buɗe kofar muka shiga. Kujera ɗaya muka zauna sai cire min hijab ɗin jikina ya gyara min fuskata sannan jani zuwa gurinsa. A ina za mu samu wannan kuɗin? Shine abin da ya fara zuwa min a rai, kamar ya san abin da nake tunani kenan. Sai na ji yana faɗin, a ina kina tunanin inda za mu samu kuɗi ko? Ya dago na kalle shi ina murmushin ƙarfin hali. Akwai gidan da baban ya bar mana ni da yaya Maryam. Zan ce a raba a bamu nawa sai na saida. Kuma ƴan uwana mahaifina suna da rufin asiri, na san za su iya taimaka mana. Duk kuɗin da za mu samu ba zai kai kuɗin da ake buƙatar sa ba. Bari na faɗa miki, ba za ki saida gidanku na gado saboda ni ba. I want all of that. And please promise me duk halin da rayuwa da matsin da za mu shiga ba za ki taɓa zuwa gurin abi neman taimako ba. Na girgiza masa kai. Ko na rasa kowa a duniya bayan ba zan taɓa zuwa gurin abi neman taimako ba. Ba zan sake yin arba da fuskar maƙetacin mutum kamar abi ba, balle har na nemi taimakonsa har abada, din har ta abada. Na faɗa da kakkausar murya. Ajiyar zuciya na ga ya sauke sannan ya sake rungume ni. Mun dade haka kamin ya sake
ya sake ni ya ɗago da ni jikinsa. Bari na je na yi cefane na girka mana wani abu mu ci, me kike so? Ni kai nake so din. Na furta ina masa wani irin kallo na kauna da ni kaina ban san ta ina soyayyarsa take karuwa a zuciyata ba. Murmushi ya riga nuna yana sumbata. Ai gani kusa da ke, I love you. Kana ya saki hannun nawa bayan ya furta ya shiga bedroom, bai dade bai fito ya fice zuwa yi mana cefane. Fitarsa da minti 5 yaya Maryam ta shigo gidan tana sallama, ni kuma na unkura da cikina na miƙe tsaye da zimmar fita na taro ta, sai ga ta shigo falon da kuzarinta. Ina kallon ta waye suka sauko mata, ni kuma na yi murmushin ƙarfin hali na koma na zauna. Yaya Maryam, na'am Zara, ta amsa min da muryar kuka, tana kallo na cike da tausayawa kamin ta kalli cikina. Me kike ji yanzu? Bana jin komai, na amsa ina kokarin tare hawayen da suke son taruwa a idona. Tasowa ta yi ta dawo kusa da ni ta zauna. Na kira mama zan je asibiti sai ta faɗa min kin dawo gida, kuma ta faɗa min abin da likita ya ce. Bani da lokacin jarabawa takan zo wa bawa ta fuskar wani lokacin jarabawa takan zo wa mutum ta fuskar da bai yi tsammani ba. Zan yi zaton bayan bakin cikin da Abi ya saka min zan sake fuskantar wani ba. Yayi Maryam, bana son na rasa mijina, shine rayuwata, na saba komai din yake min, ban san daɗin zama da miji ba sai da na auri din. Rasa miji a gurin mai shekara ma akwai damuwa, balle ni cikin farin ciki nake ɗauke da shi. Yayi Maryam, kuɗin hidima ma suna nema, balle kuma samun kuɗi mai yawa haka yana da wahala. Na san rasa din zan yi. Ta fashe da kuka, sai ta rike hannunta tana kuka. Kin tuna ranar da za a ɗaura aurenki da Abi? Na daga mata kai. Ya so ya kunyata mutanen da aka tara da sunan aurenki, sai Allah ya kawo miki dinkin tsammaci haka. Na gaisa mata kai alamar a'a. To Allah ya kawo miki ba tare da kin sani ba, kuma da ya kawo miki sai ya zaɓo miki wanda yake son ki tsakani da Allah fiye da Abi, wanda yake gudun ɓacin ranki, yake ƙaunar farin cikin ki. Na ɗaga mata kai cike da gamsuwa. To a nan ma shi zai kawo mana mafita, kar ki saka kanki a damuwa, kina ɗauke da ciki, za mu samu mafita da yardar Allah. Anti, miliyan 7 fa, ina za mu samu wannan kuɗin? Ki yi ta addu'a Allah zai kawo mana mafita. Gidan da baba ya bar mana za mu saka shi a kasuwa, na san zai yi miliyan 3 ko sama da haka. Ma kin ga sauran sai mu nema gurin Allah. Kai Anti Maryam, har da naki ka san? To me amfanin duk wani abu dan zan mallaka a duniya idan ban taimaki yar uwata ba? Haba Zara, ban san lokacin da na kwanta da jikina a jikinta ba, ina jin wani irin ƙaunar ta na shiga raina. Dama mun saba ni da ita, idan matsalar wani ta taso a tare muka haɗuwa mu magance. Wani lokacin kuma idan kaga muna faɗa sai ka rantse da Allah za mu iya daɓawa junan mu wuƙa, musamman lokacin da bata yi aure ba, sai mu kwashe sati ɗaya muna gaba da juna, amma da zarar wani ya taɓa ta ko ya taɓa ni daga ranar gaba ta yanke. Yana dawowa daga cefane, yaya Maryam ta karɓa ta girka mana shinkafa da miya da ɗan kifin da ya siyo mana. Muna tsakar gida ni da yaya Maryam, baba ya sallamo ya shigo, fuskarsa ɗauke da damuwa. Ni da yaya Maryam muka gaishe shi, ya amsa mana yana ƙara tambayar bayanin abin da likitocin suka ce. Dinna jin haka ya fito ya tarbi mahaifinsa da fara'a suka shiga cikin falo. Bai wuce awa ɗaya da 'yan mintuna ba, ya fito cikin yanayin damuwa, ya yi mana sallama ya fice. Duk yadda na so ya tsaya har yaya Maryam ta ƙarasa girkin, ya ce ba zai tsaya ba, sai addu'a yake ta mana yana saka mana albarka. Bayan yayi Maryam ta gama ta zuba mana ni da Din, ita kuma ta zuba a plate daban ta ci. Ni kam kasa ci nayi ga mamaki na, shi kam sai ya ci abincin sosai kamar ma bai taɓa cin abinci mai yawa ba irin na ranar. A ka'ida idan ban ci abinci ba baya ci, amma a yau sai ya manta da duk wannan, ya zauna ya ci abincin sosai kamar shine abincinsa na ƙarshe. Na fito na samo miki wani abu da zaki ci, ya faɗa bayan ya kwashe kayan da muka ci abincin. Yana fitowa waje yayi Maryam ta tsayar da shi ta kira ni. Zara, na'am. Na amsa ina yunkurawa da cikin na tashi abu ga mai son jiki. Da ƙyar na ƙaraso falon na zauna kusa da mijina, sai ta kalle ni ta ce kamata yayi ku koma asibiti a baku takardun da ake bukata so that ko za mu
samu nuna wani muna da hujja, amma idan babu takardun aikin da kuɗin aikin yake rubuce wani zai iya zaton kamar ƙarya ne. Abu na biyu kuma din ka yi magana da Hajiya idan tana da wata hanya can da za mu iya samun taimako sai a ƙara, ni ma kuma zan yi duk abin da ya dace da yardar Allah. Shiru din yayi kamar ba zai ce komai ba har sai da na kai hannu na taɓa shi. Din ya je ya kalle ni da murmushi a fuskarsa. Mun dan jira mu ga abin da Allah zai yi. Akwai wani magani na sauka da nake son na gwada, kuma idan muka dage da addu'a watakila komai zai zo da sauki. Daga ni har yayan Maryam mamaki miki masa. Wani irin maganin Hausa kuma a garin neman gida a rasa ido ai. Abin da aka ce ya kai stage ɗin da ba a so a kai kuma ka ce zaka sha wani maganin Hausa? Yaya Maryam ta faɗa sai ya murmushi. Miliyan 7 haba samun su ai ba mai yiwuwa ba ga talaka. Da ma a ce kina da wata kadaran ne da na ajiye shago ne nake tsaro fa, shagon ma kuma ba nawa ba. Hajiya kuma ba ta da komai, wallahi yan uwanta kuma ba wasu masu son zumunci bane balle mu saka ran su taimaka mana. Mai son zumunci yayinta ne kuma Allah ya karba abinsa. Baba kuma danginsa ba wasu masu karfi ne ba, daga shi har su babu mai tada wani. Allah zai ba mu din, na faɗa a sanyaye. Allah ya kawo mana mafita. Duk muka amsa da amin, sannan ya tashi ya fice. Bai dade da fita ba yayin Maryam ta saka hijab ɗinta ta fice bayan ta yi min nasiha ta kwantar min da hankali. Bai dade bai dawo da lemon kwalba mara gas daga gasasshen naman ragon da nake kyautata zaton zai kai 3,000 a yadda rayuwar nan take da tsada. Sai da ya zauna ya buɗe naman sannan ya riko hannuna na dawo ƙasa na zauna. Allah ya sa ba kuɗin da ka ce kana ajiya ka taɓa ba. O idan ban taɓa na siya miki abin da yake so ba me zan yi da su? Amma ka san abin da yake gaban mu. Wannan daban, yanzu kika gama faɗin Allah zai kawo mana mafita ai, so kawai ki shiru da bakin ki ci kawai. Murmushi ne na kai hannu na saba fuskar sa sai ya saka hannunsa yana ɗaukan naman yana saka min a baki. Washe garin ranar muka koma asibiti, duk wani abu da ya kamata mu yi sai da muka yi. Suka haɗa mu da likita da ya kamata ya duba shi. Aka ƙara ba mu wasu gwaje-gwajen da zai kai 220 har da 'yan canji ma, sannan kuma suka ba mu takardar aikin daban da ke ɗauke da kuɗi kusan miliyan 6,160. A lokacin ne hankalina da Najiya ya ƙara tashi, sai dai shi kaɗan ban ga wata damuwa a tare da shi ba. Har ƙara ma jiya da aka faɗa mana yanayin ciwonsa ya nuna damuwa a tare da shi, saɓanin yau da kamar ma murna yake da abin. Ni kam gaba ɗaya na gama tsinkewa, duk kuwa da irin ƙoƙarin da yake na kwantar min da hankali. Mama ma kowane dare sai ta kira ta ji lafiyata sannan take iya bacci. Ga safe kuma mijinta zai kira wato mahaifin din ya tambayi lafiyar ɗansa da kuma ni. Ina cin abinci amma hakan bai hana Rama samun muhalli a jikina ba. Dama an ce kwanciyar hankali ke kawo ƙiba ba yawan cin abinci ba. Wataƙila kuma har da cikin nan da ke ƙara girma kamar yana janye ni. Daman can ni ba wata mai ƙibar bace, balle kuma yanzu da abubuwa biyu suka haɗe min a guri ɗaya. Ina ganin tausayin mijina a idona, ni ma kuma zuciyata cike da tausayinsa. Ga wata kalar shakuwa da soyayyarsa da ke ƙara raɓata. Ba ɗauki lokaci ba aka saka gidanmu na gado a kasuwa. Duk wanda ya zo ya duba sai ya masa tayin wulakanci. Abinda muke zaton zai kai miliyan 2 da wani abu sai a yi masa tayin miliyan 1 da 'yan kai. Sai dai daga ƙarshe aka faɗa mana cewar dillali ake kira yi masa kuɗi gida 3 sai a ɗauki na tsakiya. Haka kuwa aka yi, sai muka kira dillalin unguwarmu ya duba gidan ya yi masa kuɗi miliyan 1,800,000 sai kuma miliyan 2,500,000 sai kuma miliyan 2,900,000. Wasa aka kwashe sati 2 ba siye gida ba. Wasu idan suka zo suka yi ciniki ba a bari ba za su dawo ba, wasu kuma idan suka siya sai su ce za su bada, mu kuma sai mu ki aminta da hakan saboda muna buƙatar kuɗin ne. Sai dai na lura da wani abu da ya kwanaki suna ja, lafiyar din tana ƙaruwa har wani fresh yake, kumatunsa na tasowa kamar wanda lafiya ta yi masa yawa. Duk lokacin da yake na ya kwantar min da hankali ne. Idan ya dawo daga aikin tsaron shagon da yake sai ya fito da ni tsakar gida mu zauna mu yi ta fira. Dama kuma ya saba baya shigo min hannu rabbana sai ya riƙo min wani abu ko da minti ne, domin ya san ni sarkin kwaɗayi. Yau ma bayan mun gama cin abinci muna zaune waje muna hirar gida da har yanzu ba a samu mai siya ba. Ya kwaso kayan wanki na ya fita ya siyo sabulu da omo da zimmar zai wanke min tufafin kamar yadda ya saba. Idan kayana suka yi datti shi yake wanke min ya goge ya jera min a wardrobe.
sai yau wannan karan bana jin zan iya barin sa na saka hannunsa cikin ruwan ma balle har ya wanke. Sanin ciwon da ke damun sa ko a da a ce na san ba lafiya yake ba zan taɓa yarda yi min wanki ba. Girki dai kam zan bari domin ban iya girki ba dan da ruwan zafi. Indomi ma idan aka yi wasa ƙone ta nake domin na girma da ƙiriniyar da ba ta bar ni na iya komai ba. Ina ganin ya ɗauko botiki na tashi na fara kwashe kayana. Ina zaki je wanki? Tsayawa yana kallo na kamar ya ƙyalƙyale da dariya. Shikenan zauna ki wanke, daga yau ba zan sake saka hannuna na wanke ba, ya faɗa saboda ya san babu abin da na tsana a duniyan nan sama da wanki. Ai ban ce zan yi ba, amma kai ma ba za ka yi ba. Kayan ya miƙa hannu zai karɓa, sai na juya muka fara kokowa da shi har ya fuske kayan, ni kuwa sai haki nake kamar wanda sai gudun fanfalake. Ya saurin riƙa ni ya zauna kamar na san da ciwon nan nasa. Sai na ji babu abin da nake bukata a gurin sa irin hakan. Sai na ji wani irin sanyi da daɗi kamar daman can ban saba da hakan ba. Ki daina cewa za ki wahalar da kanki, yanzu fa kin shiga wata na 7, cikin nan ƙara nauyi yake miki. Can't wait na ga abin da za ki haifa min Zara, mace ko namiji duka ina so. Ina son na ganki da ƴata, ina fatar wata rana za ki girka min delicious food da hannun nan naki na ci. Even for us I love you love. Na yi murmushi ina shafa cikina kamin na ɗago na haɗe bakina. Ni fa ko kwalliya ban iya ba. Sai daf da sallar la'asar muka yi wanka, shi ya fita zuwa masallaci, ni kuma na yi tawa sallar a gida. Babu komai a cikin addu'a sai na mawa mahaifana gafara da kuma roƙon Allah ya ba mijina lafiya, ya bude mana hanyar da za mu samu kuɗin magani. Daman ita ce addu'a tun daga lokacin da muka shiga wannan matsalar. Bayan na gama na ɗauki carbi ya fara addu'ar da mama ta sha faɗa min cewar tana maganin kowane kalar damuwa kuma tana yaye bakin ciki, ta kawo haske cikin al'amura, wato la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ban ajiye carbin ba sai da aka kira sallar magariba. Abinka da mai ciki sai da na sake ɗauko wata alwarar sannan na gabatar da sallah. Ina sallamewa na ji muryar mijina ya shigo, sai dai addu'ar da nake bata bani damar amsa masa ba. Ina kokari na jiyo na kalle shi. To mace za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.